Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin daga bakinme ita. Ni ne naku mai gabatarwa Al'amin Sai. Muna tare da fitaccen daraktan nan wanda aka fi sani da Abba zango, daraktan daraktoci baki daya. Daraktan daraktoci ko me zaka iya cewa game da masu sauraro da kallon mu? Da farko dai ina kowa fatan alkhairi. Sunana Abba zango kamar yadda kuka sani daraktan daraktoci. Tunda duk wani fim da za a cikin Kannywood sai an zo an nemi shawara ta me nake ganin ya kamata yi akan wannan season din. Gaskiya ne. So kaɗan daga cikin abin da yake faruwa a Kannywood shine masu sauraro suke ta yi mana comment cewar labari na wasu ma kai tsaye suna cewa an raina musu hankali sun yi jira na tsawon shekara 4 amma duk wai ashe ma labari na ne wata ce take bada wani labari. So masu sauraro suna so ka faɗa musu shin wannan wani siga ne naku wanda kuke amfani da shi don ganin abin da kuke so ku isa yayi ko ko a'a hakan shi din dai yayi kuskure ko ko wannan duk da wannan ɗinku ne a ciki. To a takaice a gaskiya shirin fim ɗin labari na a satin da ya wuce shine muke tanan mun kammala shi saboda ya zo ƙarshe. To sakamakon wanda suke bibiyar shirin fim ɗin na labari na muka ga maganganun yayi yawa a social media duk inda ka duba magana Aminu sai da kaza sai na kira Aminu sai da a wayan ce zo gida ya same ni na ce abin da za a yi shine tunda masoya suna shirin labari na yana tafiya yadda yake so kuma ana bibiyarsa me yasa babu mai da shi wata sigar daban ba. Idan ka kalli fim din labari na wannan satin za ga wasu jaruman ma aka zuba gaba daya babu wancan tsofaffin jaruman saboda ganin ana bibiyar shirin muka ce to ba mu amfani da wannan damar mu koma wata siga da ba amma dai shirin labarin ya zo karshe gaskiya wancan satin wanda ya wuce shirin labarin shine ya zo karshe tunda labarin ai bayarwa ake yi kuma labarin ya zo karshe. Gaskiya ne. To yanzu daraktan daraktoci wa'ancan jaruman wa'anda aka cire baka ganin nakasu ne a cikin masana'antar Kannywood cewar jarumai ne wa'anda aka san su kuma zakabarai sun fita duk wani acting da sauransu hasali ma suna da mabiya dan in takaice ma zance akwai wanda in yana comment zaka ji akan Baba Dan Audu kawai yake yi, akwai wanda in yana comment zaka ji akan Sumayya kawai yake yi, akwai wanda akan Presdo kawai yake yi. Shin baka ganin cire su da watsi da aka yi da su baka ganin zai kawo nakasu a cikin shirin labari na da ake gabatarwa yanzu? Gaskiya ba wani nakasu da zai kawo. In ka lura Sumayya da ba ita bace ba Nafisa Abdullahi ce yanzu sai muka kawo Fatiwasha. Gaskiya ne. Kuma abin muna kawo ta abin sai tafi yadda ake so. To da haka dan mun cire su ba zai kawo na kashe ba saboda in ka lura a cikin shi wancan ainihin tsohon labari na akwai tsofaffin jarumai wanda ba a san su ba akwai wanda an san su tsinta amma sanadiyar labarin nan aka san su. To su ma wa'annan da muka sa insha Allah muna so su yi suna kamar yadda wa'ancan suka yi suna. Gaskiya ne. To kada ka gaji da mu saboda gaskiya masu sauraro ne suke mana tambayoyi da yawa tambayoyin suna da yawa sai dai ma mu dan takaita me kaɗan daga cikin wanda suka samu. Akwai abin da yake faruwa a bangaren wa'ancan tsofaffin jaruman da aka cire da wa'annan idan wannan ya kasance ka ce ba zai zamanto na kasu ba ko makamancin haka da sauransu akwai wani kalubale kaɗan daga cikin yan binciken mu kenan dan ba zan iya cewa yan forums din mu wanda suka kawo mana cewar da ai kai ba ma ka kasan nan faruwan wannan matsalan da suke faruwa shine ka dawo cikin wannan kasar tamu Najeriya baki daya me zaka iya cewa game da a gaskiya ni ba wai mazaunin Najeriya bane ba so ainihi ni ina can zama a can yankin America ne so ni ban cika rayuwar Najeriya ba sai dai duk abin da ake bukata daga cikin shirin labari na ko labari ko wata shawara Aminu sai zai daga waya kira ni kuma sai in bashi shawara an ce ayi abu kaza a sim kaza ayi a roll kaza ayi abu kaza ko a sa wance za ta yi haka ne kawai saboda ba zan boye maka ba duk kusan shirin labari na idea ta ce a ciki gaskiya duk wani gwani ma da ga an yi a labari na waje na ne ni na rubuta sa idea ta ce ni nake bawa Aminu sai dan ce ayi abu kaza zai bada abu kaza kuma ayi abin kaga masoya suna ta bibiyar suna so to saboda wannan rikicin da aka samu ne na canda wanda aka yi sai na dawo domin in zo in magana akai wannan shine kaɗan daga cikin labarin. To gaskiya ne wannan abu ya yi sosai ina fatan kuma zai gamsar da masu sauraron mu da yan kallo insha Allah baki daya. So tambayar mu na kusan karshe da zan ce shine na Allah me zaka iya cewa game da
kamar kalubale da yake faruwa yanayin wanda wajen ayyuka da ake zuwa da sauransu dan ba zan manta ba akwai wanda ya taba cewa ai gidan ma da kuke shooting din labari na gaba daya gidan Naziru sarkin waka ne wannan kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa masu mana fame ne me a gaskiya gidan da muke shirin labari na ba wai gida ne na Naziru sarkin waka ba so wannan gidana ne kuma gidan a kasuwa yake a kasuwa ake gida kana na sai wani mai na sai wani mun koyi tun muna talle ne ba gaskiya ne a ce masu sauraron mu wannan babba dama ta samu wannan daraktoci babban celebrities wanda duniya take wanda da su duk da gaskiya bai cika ma trending a nan area gida Najeriya baki ɗaya ba ya fi a bangaren London USA da sauransu dai can kasashen a tsallake baki daya so kun ji wannan gida na wanda ake labari na wanda mutane suke ganin shi gida kaman a Switzerland so kun ji na siyarwa ne na haka duk wanda yake bukatan wannan gida ya mishi ko dai zan maka lambar waya sai to za mu a bamu lambar waya za mu ajiye duk wanda yake bukatan wannan gida ko makamanta haka sannan ba iya wannan ba akwai tallace da za ku gani irin su Rufaida si Rizoli Cafe da sauransu so duk wanda yake bukata makamanta haka daya ko daidai ko sari ko makamanta haka za mu kawo mutum har inda yake baki daya sannan idan kana da wani haja wanda kake so a tallata maka za ka iya bibiyan mu a wannan namba kamar haka insha Allah da abin da kake bukata ko ina ne za mu tallata maka shi baki daya so yanzu a nan muka kawo wannan karshen wannan shiri na daga bakin mai ita insha Allah za ku ci gaba da sauraron mu za mu kawo muku karashin abin da ya wannan